Ku yi subscribing na duniyar kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri tare da duniyar kimiyya. A cikin shirinmu na yau za mu duba yadda ake partitioning na hard disk na kwamfuta. Domin mu raba hard disk ɗinmu gida biyu ko gida uku. Hakan yana da matuƙar muhimmanci saboda ko da matsala ta faru a wani ɓangare na hard disk ɗinka ba zai shafi wani ɓangare ba. Ku biyo mu cikin wannan darasi domin kallon yadda ake yi. Ku yi subscribe na channel ɗinmu sannan ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Da farko za a zo wajen home na kwamfuta, Windows kenan. Sai a taɓa, sai a zo wajen control panel, sai a taɓa. Control panel ya buɗe. A lura, sau da yawa wannan gurabe da yawa ba za su bayyana ba haka. Dole ya an zo nan gurin an yi seti. Asali yawanci za a dinga samun sa kamar a wannan yanayin ne gurin cikin control panel din kenan. To in an same shi a haka sai a zo nan gurin sai a taɓa wajen category sai a zaɓi small icon. Sai a zo wajen administrative tools sai a ce computer management. In computer management ya buɗe sai a taɓa wajen storage sai a ce disk management. Yanzu ya buɗe. To nan gurin su ne ɓangarori da hard disk ina yake partition ɗin kenan da aka yi. Akwai C, akwai AGA, akwai kuma system reserve. Wato ni na riga na yi partition na hard disk ɗina. To, muƙaddara ina son ƙarin wani partition ɗin. Domin yin partition kai tsaye ma za a zo kan wanda ake so a raba ne. Idan iya kaɗai C ne da kai akan kwamfutar ka, to kawai za a samu C ne kaɗai a nan gurin. In guda biyu ne za a gani, guda biyu ne ana. To wanda ake so a raba din, wato bangaren da yafi yawa da ake so a raba shi ya zama biyu, sai a zo kansa kamar haka. Ni ina so in zan raba AGA din nan ne, sai in taba shi. Gashi nan yayi wani layi. Sai a yi right click, sai a ce shrink volume. Gashi nan yana loading. To wannan loading da yake yi zai tsane iya adadin yanda zai iya rabuwa. Ma'ana wani adadi ne zai iya rabuwa gida biyu. Za a iya ware shi a gefe. Sannan wani adadi ne zai zauna a asalin kan hard disk ɗinka zaunan ne kenan kafin a raba. A takaice dai shi wannan shi yana yin rabiya ne tsakanin wasu abubuwa guda biyu. Yawwa, gashi nan ya gama ya buɗe. To, yanzu abin da yake ce mun shine wannan adadin shine adadin da zan iya shrinking, wato zan iya tsakura daga jikin wannan ɗaya hard disk ɗin nawa na buɗe shi a gefe. Idan haka yayi sai a taɓa shrink. Yanzu yana ƙoƙarin rabawa ne. Yawwa, gashi ya rabu. Yanzu wannan adadin ya fito ne daga jikin wannan. Gashi sun rubuta unallocated. Ma'ana babu komai a kansa kuma ba a bashi aikin da zai yi ba. Domin yin allocating sai a zo nan gurin sai a yi right click sai a ce new sample volume. Sai a ce next. Wannan shine adadinmu. Sai mu ce next. Ya mu ce next, sai mu ce finish. Yawwa, yanzu shi kenan gashi sabon partition ɗinmu ya samu. Yanzu kawai bukata shine sai mu yi exit. Sai mu je mu kan gurin memory. Za mu zo nan, muna zuwa nan za mu gan shi gashi. Sai mu taɓa gashi babu komai a cikinsa. To yanzu za mu yi ajiye komai a cikin shi. Sannan duk abin da zai same shi ba shi da alaƙa da sauran waɗannan disks din. Yanzu gashi nan mun yi partition din guda uku. Ku ci gaba da kasancewa da duniyar kimiyya. Ku subscribe na channel ɗinmu domin ci gaba da samun irin waɗannan darussan da zamu kawo muku daga lokaci zuwa lokaci. Duniyar kimiyya ta wuce. Mai tambaya zai iya bari a wajen comment a ƙarƙashin wannan bidiyo. Mun kuma insha Allah za mu zo mu za masa tambayarsa. Mun gode. Ku yi subscribing na duniyar kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Mun gode.